Wata sabuwa asirin wani kasurgumin ɓarawo ya tonu, inda wata budurwa mai kamar maza ta kama shi. Shi dai wannan ɓarawo ya kawo wani mummunan hari ne tare da abokan aika-aikansa a gidan su wannan budurwa, wanda kuma ita budurwar kamar yadda ta faɗa, tunda ta ga ya shiga ɗakinta take yanke ta yi yunƙuri ta rungume shi, inda ta ce to lallai sai dai su mutu tare. To sai dai ganin haka ta fasa ihu, inda kuma jama'a suka kawo mata ɗauki. To sai dai ganin cewa ita wannan budurwa ta riƙe wannan ɗan bindiga, sauran abokan aika-aikansa suka gudu suka fita daga wannan gida. Ko da wani lokaci dama abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya. Mutanenmu akwai yawan sace-sace, kuma babban abin da ke kawo wannan sace-sace shine son zuciya. Mutum ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi bin gaskiya. To lallai duk wanda ya yi wannan to a rayuwar shi zai sha matuƙar wahala. Domin dai shi wannan ɓarawo kamar yadda su mazauna unguwar suka bayyana, lallai an ɗauke shi gadi ne a gidan wasu masu kuɗi. To amma kuma maimakon ya dinga gadin dukiyar al'umma, sai ya zamanto kuma yana daga ɗaya daga cikin masu satar wannan dukiya. Sai dai bayan an kama shi a gidan su wannan budurwa, shi kan shi mai gidan da yake magadin ya zo da ƙorafinsa, inda ya ce kwanan nan ma tayoyin shi guda biyu an sace su da kuma wasu kayayyaki, inda ya ce wannan abu ya ba shi matuƙar mamaki, ganin cewa shi fa a gidansa ya riga ya ɗauki mai gadi, kuma an ɗauki mai gadi ne domin ya dinga yin maganin waɗannan matsaloli na sace-sace. To ashe kuma a ƙarshe shi mai gadin shi ne ke satan kayan al'umma da kansa. Sai dai ganin ita wannan jarinta da wannan budurwa ta yi, lallai mutanen da dama sun fito sun jinjina mata. Yadda ake gani a wannan zamanin da muke ciki, kullum ɓarayi suna kawo hari, wanda za ka ga maza da mata kowa sai dai ya dinga yunƙurin ya gudu, ganin cewa waɗannan ɓarayi suna zuwa da manyan bindigogi. Amma duk da irin wannan bindigogi da suke hannun waɗannan ɓarayi, ita wannan budurwa lallai kwata-kwata ba ta ji tsoro ba, a haka ta tunkari waɗannan ɓarayi, sannan kuma ta samu nasarar kama ɗaya daga cikinsu. Sai dai wasu da dama suna ganin cewa lallai kamar wannan budurwa ko ta yi wani asiri ne, ko kuma ta yi wani kulumboto, inda kuma wasu suke gani lallai babu asiri a wannan al'amari, kawai dai ta nuna jarinta ne, tunda ka san kowane ɓangare dama akan iya samun jarumi. To amma sai dai kuma ana gani irin abin da ita wannan mata ta yi, lallai a wannan zamani za a iya samun mace dubu, lallai ba a samu mace ɗaya kamar ta ba, saboda lallai ta yi ƙoƙari matuƙa, kuma ta yi abu mai matuƙar wahala, wanda ka kaddara yau da a ce sauran mutanenmu na ƙasar nan tamu Najeriya, ko da wani lokaci ka kaddara a ce yanzu idan 'yan bindiga sun kawo har-hare, haka suke yin ƙunar baƙin wake su faɗa ma waɗannan 'yan bindigan, ai kare jini biri jini, su kashe wasu sannan su ma su kama wasu daga cikin wannan 'yan bindigan. To ni ina ganin yau da arewacin Najeriya da irin wannan ɓarnar da ake mana ko da wani lokaci, lallai da mun samu sauƙin ta matuƙa. To amma mafi yawanci za ka ga mutanenmu suna da matuƙar tsoro, za ka ga suna da dama za su iya tunkarar 'yan bindigan nan, lallai su kama 'yan bindigan nan, su kama su kashe su. To amma kuma sai ka ga tsoron da mutanenmu suke fama da shi, lallai shi ke hana su kama waɗannan 'yan bindigan. Wani lokaci za ka ga 'yan bindigan nan yara ne ƙanana, wanda ba su wuce shekaru 15 ba, amma kuma sai ka ga mutanenmu ko da wani lokaci suna ƙoƙarin su dinga yi musu biyayya, wanda kuma a ƙa'ida na doka shi azzalumi ba ka yi masa biyayya. Duk lokacin da ya faɗa maka da niyyar zai kashe ka, to lallai kai ma ka tunkare shi domin ka kashe shi. Amma matuƙar ka cika yanzu za ka dinga jin tsoron azzalumi, to lallai fa shi wannan azzalumi ba zai taɓa barin ka hankalinka ya kwanta ba. Domin yanzu tunda aka ce wannan harka ta garkuwa da mutane ta riga ta shigo arewacin Najeriya, kowa san cewa yanzu kwata-kwata ba mu da kwanciyar hankali. A gidanka barayi su dame ka, ka tafi gona barayi su dame ka, ka tafi harkar kasuwancinka barayi su dame ka. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Kuma babban abin da ya ɓata mutane rai shine wayannan 'yan bindiga kullum idan sun kama mutane sun yi garkuwa da su, za su buƙaci a ba su miliyoyin kuɗi, domin kuɗin fansa ne. In an ba su wannan kuɗin fansan, kuma za ga duk da haka wanda suka kama ba wai garanti ne su sake shi ba, wani lokaci ma a ƙarshe sai ga take yanke sun kashe wanda suka kama. Wannan abu kuma shine ke ƙara ɓata hankalin mutane, kuma shi ke ƙara da hankali ko da lokaci. Wanda kuma babban abin da zai baka haushi shine a ƙasar nan tamu Najeriya muna da jami'an tsaro kala-kala. Akwai sojan ruwa, akwai sojan sama, akwai sojan ƙasa, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai custom, akwai immigration, ga su nan dai kala-kala. Wanda kuma wayannan dukkanin su yanzu inda za su haɗa kansu guri guda, ni na tabbatar cikin ƙanan lokaci wannan 'yan bindiga za a iya kawo ƙarshen su. Yadda dai wani lokaci su kansu talakawa suna da laifi, wanda na tabbatar yanzu kaddara idan gwamnatin Najeriya ta kasa yi mana maganin wannan matsala, to lallai ya kamata a ce mu haɗa kanmu mu tunkari wannan 'yan bindiga domin a yi ta ƙare. To amma kuma yanzu wannan abun ya ci tira, mafi yawancin mutanenmu za ka ga
idan an fito an mana wannan aika mafi yawanci mu abin da muka fi sani shine kawai mu fito mu zanga-zanga, wanda kuma kowa san zanga-zanga cewar ba ta mana wani maganin komai, domin wani lokaci ma in an fito wannan zanga-zanga haka za ka ga gwamnati ta amfani da karfin mulki, wani lokaci an tura jami'an tsaro ana bin mutanenmu ɗaya bayan ɗaya ana kashewa, saboda menene wasu fito zanga-zanga za ga ana cin mutuncin su ko da lokaci, wanda kuma kwata-kwata dama bai kamata a ce ana yi wa mutanenmu irin haka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wanta tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Kawai ina bude ido na kallon mutum yana fita daga ɗaki, kuma ban san ko shi waye ba, kuma sai naga kamar ya fita daga daidai inda na aje waya na, sai kawai na bi shi da gudu ina ihun barawo, shikenan sai muka tafke shi. Kawai ina duba inda na sa caji na waya na, sai naga ba wayan a gurin, sai na ce to yanzu kuma da me za a nemi taimakon ga yarinya can tana ihu, sai ji tana cewa ina za ka da ita, sai na ce to ko kuma an zo tafiya da mutane ne, kai sai na koma na ce bari in tsaya. Can kuma sai yara suka zo suka buga mu kofa suka ce to mama ki fito barawo ne a cikin gida kuma gashi an kama shi. To masu bibiyan mu yanzu wannan bai Allah da ta fara magana, sunanta Hajiya Aisha Abubakar, ita ce shugaban gidan Zulfat Foundation. To babba abin da zai fi baku mamaki magana da ake waye barawo a hannun mata. To wani yaro ne wanda aka doka gadi duka idan kuka ga kamar da kuka shi da wuce shekara 10 wani abu zuwa 20, mai suna Muhammad Nasir daga Gwarzo yake jihar Kano. To abin da ya kawai da ya mamaye su anguwa, an saba da shi yana gadi a makotansu, kawai sai ya tashi ya tsallaka musu gida ya dauki musu wayoyi da atamfofi da power bank. To abin da ma zai baku mamaki kamar wannan maganin kuke gani da karu har da shi ke amfani da shi, amma duk da haka ya shiga hannu. To ita Hajiya Aisha Abubakar ita ce wadda take da wannan gida, mun zanta da ita ta muna bayanin yadda abin ya kasance. To mu da abin da ya faru cikin dare, kawai ina bacci kawai sai na ji ihu, yarinya na tana ihu tana barawo, sai na tashi, ina tashi a firgice ni ma sai na ce kai bari in nemi waya, saboda na ji ihun yayi yawa, na ce in dauki waya ta in fara yin waya ni ma in kira jami'an tsaro, kuma dai da yanda zan yi barne. Kawai ina duba inda na sa caji na waya na, sai na ga ba wayan a gurin, sai na ce to yanzu kuma da me za a nemi taimakon ga yarinya can tana ihu, sai ji tana cewa ina za ka da ita, sai na ce to ko kuma an zo tafiya da mutane ne, kai sai na koma na ce bari in tsaya. Can kuma sai yara suka zo suka buga mu kofa suka ce to mama ki fito barawo ne a cikin gida kuma gashi an kama shi. To shine sai na fito, ina fitowa na zo na samu yarinya na fata kama shi, ta rike shi tamau, yana kokarin da ya kwace haka a gurin gate. To shine sai naga abu kuma haka a cikin aljihun shi, haka naga aljihun shi yayi nauyi, sai nace to kuma ga aljihun shi ma ga abu mai nauyi, sai aka sa hannu a cikin aljihun, sai aka ga ashe kuma power bank ina ne a cikin aljihun, sai suka cire, suka ce wayoyi ya dauka, ya shiga dakin ta ne ya je kunna mata fitila dan ta kan kashi, kuma a jikin wayanta din ta sa karatun Qur'ani ne tana ji, bacci ya kai kama ta, da ya tafi ya zare haka sai ta bude ido, tana bude ido ko sai ta ga zai fita. Shine dalilin da yasa kenan ta biyo shi da gudu. To a cikin wayoyin ya ma shiga kuma ɗakin yara, nan ma ya ja kwasan nan ma ya dauka musu waya, sannan kuma ya hada da atamfofi na haka, dan ko da na fito lokacin da na fito da sauri na ga atamfofin lokacin da aka biyo shi da gudu inda ya watsar da su. To kaji abin da ya faru, shine muka kama shi nan, tunda mai gadi ne nan kusa da mu, yana gadi ne a makwabtan mu, an riga an san shi. To su ma ihun da suka ji makota dai suka shigo, shi ma mai gidan da yake gadin ya ganshi, abin ya bashi mamaki, aka ce ta ina ya horo, yace ta saman da bangaren ɗakin mai gadi ta nan ya shigo cikin gidan. Aka dai mai tambayoyi iya bakin gwargwado, yace to atamfofi ga inda ya dauka ne a falo, wayoyi kuma daki ya biya dinga ciccirewa. To abin da ya faru kenan, kuma na ganshi ya ji ciwo, nace akai shine cewa gurin fita ne, yazo zai fita ya rude, ya rasa yanda zai yanke jikin shi da jikin gate din. Abin da ya faru kenan, yanzu gashi nan dai muna tare da shi ana. Kun san shi kenan? To an san shi, ni da ban taba ganin shi ba, saboda ni ba ma san masu gadin layin ba, ni ban san shi ba, amma ina fitowa suka ce sun san shi mai gadin makwabta ne, kuma shi ma mai gidan ya zo tabbas ya tabbatar da mai gadin gidan shi ne. Shine sai aka fito da jakar shi, yace to a dudduba saboda kwanan nan muna ta rasa abubuwa, spare tire na motocin mu guda biyu babu su, ba a gani ba. Shekaran jiya nan haka nake ta faɗa, nake cewa to me ke faruwa a gida, a ce ba a ga wannan ba barna ta yi yawa. To yanzu kuma sai gashi ya zo ya biyo da rediyo, ko kwashe ya hada da zanuwa ya kwashi. To yanzu wannan kuna gani kenan idan mutane za su ɗauki masu gaji su tabbatar waye ya kamata su lokaci. Gaskiya tsakani da Allah ya kamata a dinga yin bincike, saboda karshen ta kai zaka je ka dauko ba zai maka a gidanka ba, kuma zai dinga faɗa makota yana yi. Yanzu kaga wannan da ya fita, kaga da ya cuci mutane, saboda babu yanda za a yi ma a nuna shi a ce ai mai gadin can gidan, tunda in ba a gan shi ba babu yanda za a yi. Za a zo ne a ta mana jaje, kila har da shi ma za a shigo ana jajan. To amma da yake kuma Allah cikin ikon shi ya hana mutane a sha wahala kuma a zargi wasu, sai gashi shi an kama shi. Kuna gani a tunanin ku irin wannan hali da ake ciki na matsalar rashin tsaro, za a iya kawo mai gadi ma, za a iya hada baki da shi ya bada information din yanda kake ma abu aka shiga. Sosai ma kuma da tunda kai ka dauko mutum ka kawo shi cikin gidanka, ba abin da ba zai iya faruwa ba a wannan lokacin. Saboda haka yana da kyau kwarai da gaske idan mutum zai dauki mai gadi, tsakani da Allah ya dinga yin bincike, yana gane waye ma ya dauko, saboda gudun irin wannan. Yanzu da kaga da ke dai ba a gidan da yake gadin ya fa makota nan ya shigo ya mana, ai kaga shi ma kanshi mai gidan ba zai ji dadin wannan abin da ya aikata ba, bai ma ji dadin ba gaskiya. Yanzu wannan mataki za ku doka? A mu yanzu mu danka shi daga jami'an tsaro, za mu kashe police station, su suka san kuma yadda za su yi da shi. To daga ita ne wadda ta yi kokari ta kama barawon, wadda kuke ji tana ba labari mai suna Asma'u Nasir. To ta muna bayani yadda ta yi ta cafke barawon da kuma mazantaka da ta yi ta cafke wannan barawo. Kawai ina bude ido na kallon mutum yana fita daga ɗaki, kuma ban san ko shi waye ba, kuma sai naga kamar ya fita daga daidai inda na aje waya na, sai kawai na bi shi da gudu ina ihun barawo, shikenan sai muka tafke shi. Shin a lokacin me ya doka? Wayoyi ya dauka. Wayan waye ya doka? Ya dauka min waya, ya dauka na kani na, ya dauna mama na, ya dau power bank kuma. Lokacin da misalin karfe nawa ne? 4 ya kusa. A lokacin da kika ji shi kina bacci ne ko idan ki abu? Ina bacci ne, kawai na bude ido na ga mutum yana fita daga ɗakin, kuma dai ba dan gidanmu ne ba. To kin bi shi ne a wannan lokacin? A guje na bi shi.
to da kai bishi sai kike sai shi ma ya ruga sai muka yi gudu zuwa gate yana kokarin bude gate sai na cafke shi sai sauran masu gadi da kani na sauran suka fito hakan shine aka kama shi fito kika cafke ki baki ji wani tsoro ko a ce akwai makami a hannun shi ko kai zo ya gina ki wani ba gaskiya ban sani ba kawai dai ya ban wayata sai ya hiddo wayan ya wullar ya ce gashi nan to ni kuma sai da rike shi aka je aka taso mama mu ko da ta zo a shi akwai sauran abubuwa ma jikin shi sannan aka hiddo sauran dama ana muku wannan ko shine na farko wannan dai shine na farko to shin baki ji wani irin koko kin dai ta cewa inda an ce in aka shigo kai maka kare kanka yasa a matsayin ki na mace kike kokarin rike shi a gaskiya ban sani ba ban yi wannan tunanin ba kawai dai da dai na tashi na kalla barawo kawai na dai san barawo ne shikenan to shi ma wannan bawan Allah mai suna Muhammad Nasir wanda ya zo daga Gwarzo daga Gadi ya yi kokari ya shiga wannan sace-sacen shi ma ya muna bayani ta yadda ya yi wannan sace-sacen to ji gashi mun ganka a tsari me kai Sata satan wai wani gida ka shigo yin sata gidan makwabta. garin aka yi ka shigo gidan Hauruwa ne sama. ta ina ka auro Ta sama. ta sama ina Wajen ɗakin mai gadi. ta yaya haka samu ka aure wani abu ka hau koko ya aka yi ka auro A ba abin da na. misalin karfe nawa ka shigo Misalin ƙarfe 4. kudi nawa shi Na sama. na zuba to shin da ka shigo da me ka doka Na da kiwa wayoyi da fawa baka da turmin zanna. wayoyin guda nawa ka doka Wayoyi guda 3. garin ya haka shiga cikin ɗakin Sakuna abu da suke. da ka shiga a ina ka ga wayoyin Suna caji. waya na farko yana ka gani Wayan farko shine na ja. shine ka doka ina Shine ɗauka yana ne yana caji. shi kuma na bin fa Na Abdurrahman. shi kuma ina ka doka Cikin ɗakin shi yana caji shi. na ukun fa Na uku cikin ina ɗaki shi ma. shi kuma yana da waya Yana caji. shin ka taɓa shiga ɗakunan ne koko ya aka yi ma haka shan ɗakunan kuma ina suka yi waya Ban taɓa shiga ɗakunan ba. to shi lokacin da ka shiga suna bacci ne koko gani shi kuma wannan a tamfanan aika ka doka Cikin falon da ke su. shi kuma ka ɗauki guda nawa Guda 3. daman wannan shine karo na nawa kana shigowa kana wannan sata wannan gida Karo wanda kenan. a can baya Eh. kamar irin me da me kake doka Kaman sace da kake baya nake ɗauka. waya kake doka Eh. ko a can garin Eh. idan ka doka wa kake kaimawa Ina ɗauka. Ina sai da ni. nawa kake sayarwa Ban taɓa ɗaukan babban waya kamar nan ba idan ɗauka rama. ya karama nawa kake sayarwa Rama ina sai da shi kamar 10,000 haka. to amma wannan wayoyin kamar nawa ka bashi kuɗi zaka je ka sayar a baka Wannan wayoyin ban ma san inda na sai da su bara. ba ka ce wancan in ka je ai ka san ina kake sayarwa Ba a nan garin bane ba. a wani gari ne A garin mu ne. to shi ma wannan can zaka je ka sayar A'a. to su kuma wannan a tamfana ba Wani na tafi. Ba sai da su zan yi ba. me zaka yi da su Zan aje su ne zan ba mama na. kana da mata ne A'a. amma iyayenka sun san irin abin da kake yi a can garin A'a ban sani ba. a can an taba kama ka A'a ban sani ba. a nace can garin satin da kake an taba kama ka A'a. wannan shine na farko to amma mun ga wani layoyi da kake amfani da su da kuma wasu magunguna su kuma na Wannan magungunan ba magungunan wannan bane maganin ba sai ne magunguna. to shi kuma wancan layan Shi kuma wannan ba laya bane guru ne. ya to buru ne Guru ne da kawai dai. ya na me na batar da kama ne ko ka aganka ko menene A'a ba na batar da kamar ne. na mene to gashi yanzu an samu nasarar kama ka ya ka ji abin a ranka Na ji arena ban ji daɗi ba. Yanzu abin da nake so a mini. Mallan za a iya ba. me kake so to amma Hakuri nake so a mini. wannan ciwon da muka gani a cikin ka garin ya aka yi Na zo fita ne na buge. a ina ka buge Da ƙarfe na buge ƙarfin jet. wanda kai ka ji maka kanka ciwo ba wani bane ya duke ka Eh. to al'umma kuna abin da muke magana kai kowa ya zama mai ba kai shi tsaro ta kokari da zai yanzu wani yaron an riga ya shiga shi ya shiga yayi wannan bannan daga ƙarshe dai wannan yaro dai ayi kokari an mika shi gurin jami'an tsaro Allah ya ƙara tsarin mu da tsarewarsa ya raba mu da mugun ji da mugun gani muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu Jama'a, a ƙarshe dai kun ji bayani daga bakin wannan kasurgumin ɓarawo wanda ya ci amanar maƙotansa an ɗauke shi gadi maimakon ya tsaya ya aikin gadinsa amma kuma sai ba haka ba ya bige da yi ma mutane sata wanda kuma a ƙarshe yanzu asirinsa ya tonu kuma shi babban matsalan sata ko da wani lokaci za ka ga ko kai ɓarna a guri kuma ko da ba kai ne kai ɓarna a guri ba to za ka ga a ƙarshe an ce duk wani ɓarna da aka yi a wannan guri lalle kai ka yi ta tunda yanzu shi aka kama a wannan guri yana sace-sace to kaga dole yanzu duk wani ɓarna da aka yi a wannan yanki dole ya ɗauka cewa lalle shi wannan ɓarna ko ya yarda kuma ko bai yarda ba dole yanzu an riga an miƙa shi hannun jami'an tsaro kuma yanzu lalle za a je a zarge shi da abin da ake zarge-zargensa da shi kuma za a ci gaba da tuhumarsa wanda kuma a ƙarshe za a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata babban ma abin da ya ɓata mutane rai wannan ɓarawo
lalle aka ɗauke shi gadi ba ma ɗan garin ne ba, a'a ya zo neman kuɗi ne, wanda yanzu ka kaddara irin wannan sace-sace da yake duk inda ya samu zai tura gidansu ne, ya nuna cewa lalle can inda ya je ne yake samun wannan kuɗaɗe, wanda kuma a ƙarshe ashe ba halal ɗinsa ba ne, kuɗaɗen mutane ne yake sata yake turawa gidajensu. Kaga yanzu a taƙaice abin da ɓarawon nan ya yi to kaga ya yi ma kansa daidai. Kuma yanzu duk abin da bai taɓa tunani za a yi mishi na wulaƙanci ba to lalle za a yi mishi tunda shi ne ya ja mu kansa. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan kwanta tashar tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share bidiyon nan ka like. Ina godiya sosai ga cikakkun bidiyon don ku kalla.